أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر الدرجة. السلام عليكم. من ذكرتم من القوانين الفقهية cikin littafin wato kamar da aka sani na al-Imam Ahmad ibn Juzay al-Kalbi rahimahullahu ta'ala. Muna cikin wato littafi na 7 kenan wanda yake magana a kitabu sabi fil jihad. Muna wato za mu tashi muna cikin kitabu sabi fil jihad, babin da ke magana kan al'aman, shine albabu sadis kenan. Afwan, albabu sadis fi asarar musulmina, babin da ke magana kan fursunonin musulmai. Yana cewa fi 4 masail, a ciki akwai matsaloli guda 4. A nan da yake wani lokaci mukan yi amfani da dama mu yi bita ma 'yan uwa ɗalibai na arabiya. Akwai wata miza da larabci yake da shi a matsayinsa na yare. Idan mata ne sai a ce 4, 5, 6, 7, 8, sai a ce 9, 10 in mata ne. In maza ne kuma sai a ce 4 rijali, 5 rijali. Amma in mata ne sai a ce 5 niswatin, 4 niswatin. Kaga matan su ne za ba su a lissafi kamar maza, a ce 4. Mazan ko su za a ce 4, wato kaman mata. Shi yasa sai ci wa fi 4 masail, akwai matsaloli guda 4 a ciki. Al mas'alatul ula, mas'ala ta farko shine fi hukmil fida. Tun farko ma menene hukuncin fansa? Wato sai ce yajibu istinqazu min al-kuffari bil qitali wa in ajaza al-muslimuna anhu wajaba alayhim al-fida'u bil mali. Ya wajaba musulmi su karbo yan uwansu musulmi da ganun kafirai bil qitali da yaki. Fa in ajaza al-muslimuna an, in musulmai sun gaza da karbo yan uwansu musulmi daga wurin kafirai, to sai ya zama bil fida, wajaba alaihim bil fida. Ya wajaba su karɓo su ta hanyar fansa bil mali, da dukiya. Fa yajibu alal asiri lingani fida wa nafsi. Duk wanda yake musulmi da aka kama shi a fursunan yaƙi, to wajibi ya fanshi kansa da dukiyansa. Ba wai mustahabbi ba, wajibi ne. Saboda izzan musulunci ba zai ya bari yana hannun kafirai saboda wato matsolo ko rowa ko wani abu ba. Ya ma wajaba ya fanso kansa bil mali. wa ala al-imami fida'ul fuqara min baitil mali. Sarkin musulmi ya wajaba akan sa ya fanso talakawan musulmi daga dukiyar baitul mali. Masu kuɗi ko su fanshi kansu in sun zama fursunoni a hannun kafirai. Fama na ƙasa ta'ayyana fi jami'il muslimina, abin da ya tawaya kuma ya gaza, baitul mali ba ta ya ɗauka ba. Kuma musulman da suke hannu ɗinka ba su talakawa ne, ba su yi fasan kansu ba. To nan ta'ayyana fi jami'i amwalil muslimin, ya zama wajibi muayyani, wato fardu ainin
akan dukiyar musulmi kenan a ciki za a ciro a fanshi yan uwansu musulmi ko ba su yadda ba dole za a ɗaura musu haraji a karbi kuɗi don a fansu don su ma da su ne a hannu haka za a karbi na sauran yan uwa musulmi a karɓo su to yadda ya wajaba a karɓo su da su ne a hannu ya wajaba a karɓo yan uwansu tun da yanzu yan uwansu ne a hannu shine yan uwan ta gadi al-muslimuna zimmatul muslimina wahidatun yana cewa al-muslimuna yadun wahidun ala ghairihim wa yas'a bi zimmatihim adnahum ko hadisin al-muslimuna ala shurutihim wa yas'a bi inda yake wa yas'a bi zimmatihim adnahum wa hum yadun wahidun ala man siwahum aw kama qala ma zamana inda nake so na iso shine wajen maganan zimman musulmi guda ɗaya ce kuma a ukuwa ta musulunci da babba da karami duk daidai suke musamman wajen a fanso shi ko a fanso ta ko kuma wajen maganan zimma ko abin da ya shafi wannan walau a ta alaiha ko da zai kara da dukiyar musulman ne kuwa da a fanso yan wasu musulmai to lalle dole a fanso wa yujbirul imamu sadatul uluji ala fida'il muslimina bihim wa yu'awimu thaman cewa wato ya wajaba musulmi sarki musulmi zai tilasta wato shugabanni wanda suke da bayi waɗanda ba musulmai ba ainihin uluj kalmar ce ana itilaƙin ta kan ajama wanda suke ba musulmi ba to amma kuma an fi amfani da ita kan kafiran ajamawa da ba larabawa ba to shine in yace uluj ko alaj jam'i ne duka sun ɗauko kalmar ne daga ilaj suna ganin kamar kafin a samu mufahama tsakaninsu da laraba akwai wahala tun da yaren ba ɗaya bayan sai an yi da gaske an yi mu'alaja to shi yasa wallahu alam cewa za a ba su dukiya ji a fanso musulmai. Mas'ala ta biyu al-mas'ala ta fi ruju'i bil fidya mutum yana daure a wajen wanda ba musulmi ba sai aka je aka fanso shi da kuɗi shin in an fanso shi in shi yake ku fanso ni in ya dawo za a biya shi in yana da kuɗi a fanso shi za a biya inda wace hanya ne in kuma shi yace a fanso shi in kun ce dama ni ban ce ku fanso ni ba ya za a yi kaga ana kiyaye haƙƙin mai dukiya da ya fanso ka baka ce ya fanso ka kuma ya fanso kan akan kai alƙawarin ka zaka biya kuma kai rinto ka biya da sauransu to shine yake cewa firruju bil fidya wajen dawowa da in an ce raja'a bi kaza ma'ana ya nemi ka maido min kuɗi na in nace ko raja'a arruju bil ata ko bil hiba ko fil hiba arruju fil hiba to mutum ya baka kyauta ne mika lokacin aure misali ba a dawo da kyauta amma misali lokacin aure sai suka maka ajo suka tara maka kuɗin biki kai kuma da nasu yazo sai ka kita mutum yana da dama kamar da Imam Malik ya kawo cikin muwadda yana da dama ya bisa ya ce ka biya ni kuɗi na a shari'a kaga kai dai ba shi na bane wanda aka ci hadiya na baka na dai na biyu ko kai ba miskini wanda aka ce sadaka na baka ka gane biki ne yau ranar rama biki dole ka rama in baka rama ba ko ka biya ni kuɗi na to wannan shine abin da yake akwai ana gane magana to shi yasa ce wa man fada asiran bi amrihi raja alaihi bil fidya ittifaqan mutumin da ya fanshi fursuna asir shine fursunan yaki captive of war ana jiko jami'in su asra ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يسكن في الأرض سورة الأنفال هكذا جمع أسير
a lokaci guda kuma asra fi'ili ma dini na asra yusri isra'an sautul isra'i subhanallazi asra bi abdi bina'in su daya wannan suna ismu jam'in ne na asir asra wancan kuma asra fi'ili ma dini na af'ala na tafiyar dare sara yayi tafiyar dare shi kadai yasri yana tafiyar dare sura masdarinsa inda sabahi yahmadul qawmu sura inda Khalidin Walid ya ce yan gari ya waye wanda suka kwana suna tafiyan dare a lokacin da su gode gwanda da suka kwana suna tafiyan dare dan za su ga sun waye gari a garin da bacan suka taso farkon dare ba jama'a kuma sun yi bacci iya awin da kuka shi kuna bacci wannan awin suka mika suka saida suka sayo a gansu a garin nan da safe don awin sun zama kuɗi kenan awin da kuka kona kuna bacci su ko su suka mika su a kwalta sai suka fanshi me suka fanso bayyana a garin da gare waye ba a kwana da su ba an tashi da su kaga ahmadul qawmus sura to asra yusri kuma isra'an subhanallazi asra bi abdi ana iya cewa sara bi abdi ana cewa asra bi abdi saboda inda yake na ne Musa fasir bi ibadi laylan shi ainihin sara ko ba ce laylan ba an san dare ne sara tafiyar dare ne ta'kidi ne ko cewa laylan subhanallazi asra bi abdi laylan wani yanki na dare shi yasa ya kaushi da na kira ba duka daren ba laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid bai ce al-layla ba subhanallazi asra bi abdi layla yana nufin al-laylu kulluhu amma yace laylan to yana ishara ga wata kila ba makarar da daren ba a tafiyar aka dawo daren bai kare ba a lokaci guda kuma in na ne muza fasri bi ibadi laylan innakum muttaba'un wa turkil bahra rahawa innahum jundun mughraqun ka fita da bayina da daddare bani isra'ila kenan wa auhayna ila musa an bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bari yabasa la takhaf darakan wala takhsha muka wa annabi Musa ku ce ka fita da bayina cikin dare a can cikin suratul duka ne suratul zukhruf yace innakum muttaba'una za fa biyo ku nan kuma yace fadrillam tariqan fil bari ya basa in ka je kogi ka dake kogin da sanda hanya za ta fice hanyar busasshiya ya basan kuma a tsakiyar kogi la takafu darakan dan suke qala ashabu Musa inna lamudrakuna fasura sana wake na inna lamudrakun an fariske mu ba an fa iso inda muke gaba kogi bai fir'auna da soja sama da miliyan 1 da wani abu an gama da ana ji inna lamudrakun kala kalla inna ma rabbi sayahdi to shine ba wani alamu sai an dubi asakal bahara kaga la takafu darakan wala taksha su suka ji tsoro shi bai ji tsoro wannan da ma an ce la takafu darakan su inna lamudrakuna la takafu darakan wala taksha to me yake wannan magana asra ko dan asiri yace man fada asiran shadana Muhammadu sallallahu shadana Muhammadu sallallahu ayyal falah ayyal salah sallallahu ayyal falah ayyal falah أيال الفلاح أيال الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الأمر بالذات التامة صلاة القائمة آية سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة والأصل المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا to wa man fada asiran yace firjif wanda ya fanshi wato fursunan yaki bi amri da umurnin sa yace da Allah ka je ka fanso ni kaga zai biya kenan ko bai ce zai biya ba tunda shi yace a fanso shi to automatically it is considered bashi zai kuma biya raja alaihi bil fidya zai dawo yace zai dawo masa bayan an sako shi ce ka biya ni kuɗi na shine raja alaihi da bil fidya yawa
ittifaqan wannan ittifaqi ne wajen malamai fa in fadahu bin gairi amrihi wala ilmihi idan ya fanshe shi ba tare da umarninsa ba tare da ya sani ba raja aidan alaihi sitil amalikiya sai da ce ka biya ni kuɗi na tunda kai ba miskini ba kai ba kana da halin biya ana ji ko khilafan da shafi sabani ga imamu shafi a wajen imamu shafi Muhammad ibn Idris an haife shi ya ta shekara 150 gara muna maimaita ko ya rasu 204 shekarar da Abu Hanifa rahmatullahi alaihi ya bar duniya shekara aka fi Muhammad ibn Idris al-Shafi'i al-Mutallabi to Shafi'i ya saba nan yace ba zai biya ba tunda ba shi mar umarni ba shi za a dauka kawai ya masa ne kyauta wakila yarju alai in kana musiran wa ala baitul mal in kana musiran hadan ra'ayi a malikiya ra'ayi na biyu kari zai iya dawowa ya ci a biya shi kudin sa in mai kudi ne shi wanda aka fansa zai ko kuma ya dawo baitul mali ta biya shi in talaka ne dole sarkin musulmi ya biya shi dan dama haƙƙin baitul mali ne yawa wal fidyatu muqaddamatun ala ad-dayn anan fidya ita ake gabatarwa akan bashi wa idza fada ahadu zawjaini sahibahu fala rujua lahu in ɗaya cikin wato in ɗaya cikin ma'aura miji ya fanshi matansa ba maganar ta biya shi ko da tana da kuɗi idan mace ta fanshi mijinta ba maganar ya biya ta ko tana da kuɗi ana ji ko illa an yafdi bi amrihi sai fa in shi mar umarni ko ita ta masa umarni tace ka je ka fanso ni wa kazalika al-aqarib haka dangi makusata aqarib ismu jam'in ne na aqrab ana gane zawil qurba kenan dangi na kusa to shine min al-aba ga su ya siffanta su ya fayyace wasu irin usuwa ya kare bana min al-aba daga iyaye uba ba zai fanshi da sannan ya nemi dan ya biya shi ba wal ummahati haka uwa ba ta fanshi dan ta ce kuma ta nemi ya biya ta wal ajdad da kakanni wal aulad da yaya wal a'mam da baffanni yan uwan uba kenan wal akhawal da kawune yan uwan uwa kenan ya shigar da mazan su da matan su duka wal ikhwa da yan uwa wa banihim da yan uwan su idan dan uwanka ya fanshe ka dama ai haƙƙi ne ya maka akan sa da ba maganan a biya shi haka in ƴaƴan yan uwa sun fanshi dan uwan baban su su ma they don't expect a biya su ba za su expect wani refund ba za yi refundin ba yawwa sai me wal ikwatu wa bainahum wal akhawatu da yan uwa mata wa bainahunna da tsakaninsu wa idza talaba al adu fil fida'i khaylan wa silahan dufiyat ilayhi idan shi maki yace to shi in an zo biyan sa fansa kafiran yakin da aka yaki da su suka ce su ba fansan nan ba su karbi kashi ba su karbi kudi ba za a ba su dawakai ne da makami kaga makami su karfafi kansu kinan su yaki musulmi ko to me mafita kenan ya za a yi yace dufiyat ilayhi yace sai a ba su abin da suka nema ana ji ko bi khilafil khamri wal khanzir sabanin giya da alade yace wannan ba za a bayar ba wa kad ajaza al fidaa bihi ma sahnun a haka din malam sahnun ya halatta a fanshi wato mutum ya fanshi dan uwansa da giya din da alade suka ai ba su da haram da ma kan sun da kafire ne ana gane wannan musulmi shi ke da haramci saboda ya yadda da musulunci ya imani duk da cewa akwai khilaf bainal ulama al-usul fima idza annal kuffara mukhatabuna bi tafasil ash-shari'a aw la cewa su kafirai in an ce ku yi sallah ne zuwa an kira sallah ba wai haddasu ko banda su to malamai bangare ɗaya suka ce banda su dalili su ai tukunna ma ba musulmai bane su farko abin da ke su musulunta ne ana ji wa hum yud'auna ila al-islam ne su ba wai su zo su musulunta sannan
a zuwa yi maganar sallah. Wani suka ce a ai mukhadabuna bi tafasil shari'a, iyaka shar'in ne za su cika. Ya shar'in yake shine su musulunta, su yi kalman shahada, su yi wankan shiga musulunci, su yi sallah. Azhar din yanzu nan fa wai haddasu su ma to shine to kaga nan sai a ce giyan ma haka. To wa mana ibn al-qasim cikin malamai har yanzu a na malikiya ya hana ma fi madarratun alal muslimin, ya hana a fanshi kai da abin da zai iya cutar da musulmi a wurin su, na kamar irin makamin da aka ce a bayar da dawakan yaki, kaga zai cutar da musulmi ko. wa man fada asiran bi khamrin wa shibhi lam yarja bihi wala bi qimati, duk wanda ya fanshi fursunan yaki daga wajen abokan gaba da giya ko makamancin giya a haramci kamar alade ko wani abu, to lam yarja bihi wala bi qimati, ba zai dace a biya shi ba da wannan ba, ko ma da kima ya ce da ban ce kaman giya ba, me zan da giya ina musulmi, ban ce kaman aladu ba, me zan da aladu, amma yau dai farashin alade a kasuwa kowa ya sani kaza ake sai da shi, ko giya in ta kai katan kaza ne, kuɗin zaka nemo ka bani ai kuɗi su to bai da daman haka, bai da daman ya dace a biya shi aladansa ko giyansa, ko kuma a bashi kuɗin equivalent na kuɗin, misali ana ji ko a bashi kima na kuɗin. Wan fada asara ana ji ko bi alfin raja alal musir wal musir bis sawiya illa an yakuna al addu alimal musira wa shaha fihi. Idan wani ya fanshi fursunoni ana ji ko da 1,000 misali, to da mai kuɗi da talaka haka za a biya shi kuɗaɗensa haka, sai fa in makiyin ya san cewa mai kuɗin yana da kuɗi ne, tsuga kuɗi, wa shaha ya nuna kwaɗayi a ciki fihi ana ji ko daga shuhu wa man yuka shuha nafsi wa uhudratil anfusu shuha. Al-mas'alatu salisa, mas'ala ta hudu ta uku kai, ita ce fi ikhtilafil fadi wal mufda ko al mafdi ana ji al fadi wal mafdi, cewa wa idza talafa al fadi wal mafdi fal qawlu qawlul mafdi fi inkari asli al fida wa miqdari. Idan magana ta saba tsakanin mai fansowa da wanda aka fansa fi aslil fida, akan wai tun farko ma na ce ka fanso, tun farko ana ji wa miqdari, da kuma adadin kuɗin da aka biya ko nawa ne ana ji ko. To fal qawlu qawlul mufdi fi inkari aslil fida, anan wanda aka fanso shike da magana su za a karɓa cikin asalin cewa na ce ka karɓi ko ban ce ba, ko ya aka shirya haka ana ji ku. Wa miqdarihi da kuma kima abin da aka fanso din, abin da aka biya. Walau idda amala yashbihu litamakkunihi walau idda ma la yashbihu latamakkanahu min inkari aslihi, da zai dawon abin da bai kamanci ceniya da haka ba, to ya ce ai kaza ma ce ya tsuga bai da ka'ida, to shi wannan wanda aka fanso yana da damar inkarin asalin ma magana tun da ya tsuga ka'ida ana ganewa. wa qila alqawlu qawlul fadi, waɗansu suka ce a'a zance fa na wanda ya fanso ne, in wafaqahu al-mufdi fi ala asl fida, matukan shi mai fansowan wanda aka fanson ya ce da gaske na ce fanso ne ba wai ban ce ba, to nan kuma ko nawa ya faɗa, to wanda aka ce a fanso shi bai sai kare ta ce kuɗin bai kai haka ba. An gane maganar tun da yadda ya mun yi da shi kam tabbas.
wa idza qala kuntu qadiran ala tahayyul wal khuruj min ghairi shay'in yaj'ab yau ai kaje ka kar kudin kai kuntu qadiran ala tahayyul ina da iko fa ne dabara ne wayo shine tahayyala ya tahayyalu tahayyula ba tahayyala bilha al-muhmala ba kha al-mu'jama ana jigo to tahayyala daga hila na wayo da barbari ana ganewa zan faɗi dabara fa in gudu in kubuce ba tare da an biya sisi ba lan yutba in zahara sidquhu wa fadahu bi ghairi ilmihi ba za a biye masa ba ana jigo in gaskiyarsa ta bayyana wa fadahu bi ghairi ilmi ya fanshi shi ba da iliminsa ba wa in qala kuntu abtadi biduni haza wa tabayyana sidqu sakadat zai in yace a zan fa iya fansan kaina da kuɗin da bai kai haka ba kuma gaskiyarsa ta bayyana to abin da ya doro to shi wanda aka fason fa ba zai biya ba in da dai tabbata hakan zai faso kansa da zai faso kansa a 50,000 ko 100,000 sai ka je ka fanso shi a 150 ba tare da ka negotiating ba kuma ya tabbatan zai iya haka to fa 100,000 zai biya tunda kai ma kai sakaci ne dan ka san ba jinka kuɗin zai fito sai ka ga there was no need for you to negotiate ana ganewa wa duk ke haƙƙin kowane bangare ne zama la darara wala dirara wa mata alima wa lam yunkir ittibiya mutlaqan in kuma ya san cewa an kara bai inkari ba to sai a biya masa haka saki ba kaidi dole ya biya da dori tunda ya san an kara ko bai ce a yayi yawa ba sai mu kwana nan sai mun da tashi babin gaba insha Allah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم الحمد لله رب العالمين.